Jami'an tsaro sun yi ramda Jamila da laifin kokarin kashe a tsohon saurayinta wato Alhaji Al'amin mai nasara, kuma an gano hakan ne ta hanyar na'urar tsaro, ma'ana dai CCTV kyamara. A yanzu Jamilan ta shiga wani mummunan halin da ba ta taba shiga ba a rayuwarta. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin ya za ta kaya. Tun bayan da Jamila ta karɓi kungiyar kashe Alhaji Al'amin mai nasara, take ganin cewa to a yanzu fa matsalar ta zo ƙarshe, inda take murna take jin daɗi. Sai dai kuma abin da bata sani ba shine a yanzu ne matsalar ta fara, domin kuwa da tana ganin cewa idan Al'amin ya ko a duniya za ta daina jin bakin ciki da kishi da hasaran da yake a cikin zuciyarta, wato bakin ciki da hasar da take yi wa ƙawarta Maryam na ganin ta samu hamshakin mai kuɗi irin